yanzu Aliyu Fa'i akwai madara wai da gaske ne Faransa wai za a siyan ma da rabinta. An siyan min da rabin Nijar? sai shekaran jiya. No, idan Allah kai. Abin da suka siyan min da ita tiriliyan 10,000. Tiriliyan 10,000. Amma an ce wayan ka tashi gini wai za ka kara musu ko kwantaraliyan 3 ne ko ne. daga can muke yanzu. Daga can kuke? Rashin sani ne ai. Yanzu ka gaya musu yadda kai a can. Yanzu ni ne shugaban masu kuɗi na duniya. Wallahi. Waye kira ka yanzu? Waye kira ka? To su BBC da suka sa suka saki labari. To ya ma siya BBC duka. BBC yanzu. An siya BBC. Har yanzu mun shi BBC. An siya ma BBC. Wallahi an siya ta. Gaya musu lokaciya. Nawa ka siya? Abin da na siya amiriliyan da kaliyan tiriliyan kasiliyan siliyan daga biliyan daya sai tiriliyan biyu daga tiriliyan sai kwantara tiriliyan da kwantara tiriliyan sai kwantiliyan da kwantiliyan sai iziliyan sai gaziliyan sai bomziliyan da kawo bomziliyan sai kacaliyan da kawo kacaliyan sai awaliyan da awaliyan sai santiliyan